Wai Alhaji wani ilimi ka ɗauka a irin wannan muƙabalar da aka yi ta kwanan nan tsakanin ɗariƙu da ɓangaren Ahlus Sunna. Idan ka duba ɓangaren ɗariƙu sukan tabbatar da abin da aka gada a kansa aka taho ko da babu hujja aya ko hadisi a ciki. Ɓangaren Ahlus Sunna sukan tabbatar da ƙoƙarinsu wajen su kawo aya da hadisi don kore wani abu dukkansa. Sannan kuma idan kuka yi duba akan abubuwan da Malam Lawal ya kore, za ku ga yana da hujjoji da ya kawo na magabata da littattafai, amma ba a kawo hujjoji na littattafai wajen tabbatar da shi abin da ya kore ba. Maganar da suke yi kuma wajen Hausa, ni ina ganin cewa gaskiya an yaudari Hausa kuma an ci mutuncin Hausawa. Dole ganin cewa duk Hausawa ne a gurin, domin duk wanda yake yin bayaninsa ana kallon siyakin zance ne daga inda ya faru kuma inda zai tsaya. Kana da martani da wancan, kana so ka ba wannan falala, domin ka tsaftace wannan sai kake cewa irin abin da fa aka jingina wa wannan janibin aka jingina mai, ai abu ne wanda ba abu bane special wanda Allah ya yi shi daban, abu ne wanda wane yana da shi, kai su wane ma mafi kaskanci suna da shi, shine ya kwatanta da su dabbobi ma suna da shi. Ba wai yana nufin irin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake da shi a dabbobi suna da shi ba, a'a yana nufin irin abin da aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam an haife shi da shi, mutane ma suna da shi, kai ba ma mutane ba dabbobi suna da shi. Kaga anan gurin korewa ne, ba za ka ce ya haɗa annabi da irin abin da yake da shi da dabba ba, domin korewa yake ba tabbatarwa ba. Wajen kore abu idan ka ce wane yana da shi kuma wane kaskantacce ne, to kaga yana nufin kai naka mai daraja Allah ya baka ba irin na wayancan su wane kaskantattu ba, domin sun kasance su ma suna da shi. Gaskiya Hausar da aka gina a gurin nan, mutanen da suka zauna ma ni gani nake wallahi sun bata wa Malam Lawan time, domin ai kalma ce ta Hausa, ka tsaya ka kalla wanda ke kore abu ba za kuma a ce tabbatarwa da yake yi wa manzon Allah ba, domin sai ka tabbatar ne. Yanzu misali wannan mai magana akan raƙumi din da yayi magana akan raƙumi, ai cewa in kai mafarki da ko shehin ka ne sai ka ganshi a siffa ta raƙumi to annabi ne, kun ga tabbatar waye, babu magana tawili a gurin. Yanzu in ka kalli littattafai kace kare kansa, ban san da me zai iya kare kansa ba.